ga ma'aikata da kowa da kowa da Arewa Vision TV farin cikin al'umma. Ana gabatar da wannan taro a Katsina State. Sannan yau 12 ga watan Januwari na shekarar 2025 aka gabatar da wannan taro na a garin Katsina. Babban makasudin yadda muka fara tunanin ya za a yi mu samar da wannan gidan talabijin. Tun da na shiga cikin ofishina na ambassador human rights na fara haduwa da kalubale da suka fara daure man kai. Kalubale na farko sai na tsaya na duba cewa cikin ambassadojin human rights na duniya da muke tare da su baki daya akwai mutane daga kasashen Afirka, akwai na kudancin Najeriya da mu da muka fito wanda aka ba mu ofisoshin nan daga arewacin Najeriya. Shin sai na diba na ga wai suwa suka fi matsaloli ne? In zan bar Abuja da toho bisa hanya ina zulumin wace hanya ya kamata in bi? Wanda shekarun baya zan toho karfe 1 dare in baro Abuja in ce ina so in zo Katsina hankali na kwanci. Amma sai na ga yanzu wannan lamarin ya zama labari. Sai na diba na ga muna samun mahaukata da yawa bisa hanya kullum ana kawo mana su a ofisoshin mu cewa ga wasu zari ga wata an same ta da ciki ko ga wata an lalata rayuwanta. A ina ne? A arewacin Najeriya ne. Na yi kira na bi ainihin daga nan cikin ga akwai ambasadoji kamar akwai ambasadoci jari gashi nan zane da Kano wanda mun sha zama da irin wannan matsaloli ban san iyakarsu barkate ba. Kila ko cikin satina na ga ambasadoci jari ya tura min wata yarinya abin tausayi yake ce man tana asibitin Murtala. Na ce lalle ai sauri a je a ɗauki mataki akan irin wannan matsalolin. Sai na ga to me ke kawo wannan matsalolin ne? Me ke kawo hauka ne? Me ke kawo mana 'yan ta'adda a cikin dazuzzuka kullum a ce kidnapping an kwashi mutum kaza an kai cikin daji an halakar da su? Wanda idan muka zo mu ji tsoron Allah mu kanmu ambassador human rights ba mu taba tambaye kanmu ba shin wai dami ba za mu tashi mu je mu yaƙi abin da ake a cikin dazuzzukan nan ba? Mutum nawa ke cikin dazuzzuka amma sai an je an taba wani mutumin banza sai a taso ana haya. Ba za mu binciki kanmu ba shin me yasa ba a ɗaukar mataki akan irin wannan ba? Shi ba kare haƙƙin ɗan adam bane ba? Wanda ake wulaƙantawa cikin daji ba haƙƙin ɗan adam bane ba? To ya kamata mu tashi tsaye mu duba mu ga me ya kamata mu yi. A cikin zaman da muka yi mun haɗu da so irin su Alhaji Aminu Kano, mun haɗu da sauran wasu ambasadoji namu muka fara shawarwarin menene abin da ya kamata mu yi. Gobe muna kotu, jibi muna police station, gata mutum gidan Dross. A'a, mu ɗauko wata tasha guda ɗaya da za mu yi magana cewa duniya ta ji mu baki ɗaya. Yau mun wayi gari cewa wannan tashar daga 1 ga watan Januwari ana kallon ta faɗin duniya ne baki ɗaya. Kuma saƙonmu yana kaiwa faɗin duniya baki ɗaya. To, menene matsalolin mu 'yan arewacin Najeriya? Ina shugabannin namu, ina sarakunan namu. Ya zama wajibi sai mun zo mun san musu wane ne. Kuma ina za mu ci. Ina malamanmu sai an shigo dole kun karantar da mu abin da ya dace. Ba gobe wani ya hau mun bari ya zagi wannan ba. Sai sa wannan gidan talabishin ya haɗa kowa da kowa wanda yake musulmi da wanda yake 'yan arewacin Najeriya. Babi na farko musulmi ya san cewa wannan gidan talabishin nashi ne saboda cikin shirye-shiryenmu akwai abubuwa wanda suka shafi musulunci da yawa. Na biyu kuma akan tafiyar da shi bangaren human rights wanda yake da muhallin kansa sosai a cikin wannan gidan tasha ta ta Arewa Vision TV. Kowane ne a arewacin Najeriya ku zo mu taru mu dunkule mu haɗa kanmu. Sai yasa ga wanda ya halarci taron Zaria ya ga mutane daban-daban iyaye wanda suka zama iyaye gidan talabishin nan mutane suka bullo daga jihohi daban-daban na kasashen duniya musulmi da wanda ba musulmi ba. Saboda wannan matsalai wai ba wai za ta ci wani bane ta kyala wani ba. Kamar yadda wakilin gwamnati yake bayani cewa shi ba Fulatani ne duk inda muka tafi ba mu koyi cewa mu Fulani ne. Sai yasa a cikin wani kes da aka kawo min wanda muka rubuta takarda a bakori muke gaya masu cewa yaƙan 'yan ta'adda wajibi ne tilas ne kuma haka muke bukata. Amma wani al'amari da za a zo ka kalli wancan ko wani ya gaya ma cewa ga wancan informa ne ku ɗauko shi ku yanka ba tare da doka ba ba tare da kotu ba ba tare da bincike ba wannan kuskure ne. Kuma right ba za mu sa ido a kan irin wannan ba. Ya zama wajibi sai an gyara wannan. Amma yau waken da ya shigo ya ɓaci tace shi ya zama wajibi kuma wajibinmu ne mu tsaya magana akan wannan. To wannan yana da shiri na maganar zaman lafiya da shaye-shaye miyagun kwayoyi saboda duk wanda zaka ga cewa in ba ka tare da ka sha wani abu ba to wallahi wani abu ba za ka iya aiwatar da shi ba. In ka kalli wani rafin a cikin irin ofisoshin mu
kai hankalinka zai tashi ne, hankali ba zai iya wannan mugun abun ba. Ka je ka iske mutum ya dauki dan uwansa ya kai daji ya hallaka ko ya ce sai an bashi kuɗi, wannan ba hankali ke kawo ka ba, sai an sha kwaya. To ya zama wajibi sai mun yaƙi wannan kwaya, mun yaƙi jahilci, mun zama musu wane ne, mun san me muke yi, suwa za mu zaɓa, kai da muka tura mi kaje kake mana kuma me za ka zo kai. Ya zama wajibi da wannan. Wannan gidan talabishin na Arewa na kowa da kowa sai ka ce Arewa kuma Vision. Wannan vision shine ambition din da muka sanya gaba, muga cewa mun samu zaman lafiya, mun samu kwanciyar hankali, arewacin Najeriya mun samu yancin kanmu, wanda yanzu duk abin da zaka dauko mu ne teko ma baya. To ba zai yi musa ido akan irin wannan ba, sai mun yaki wannan al'amura. Kuma wannan gidan talabishin zan ƙara maimaita muku ma'aikata kamar da na faɗa a Zaria, gidan talabishin ne wanda ba mu yarda da sa abin da ya shayi batsala ba, rishin kunya ba, zagin wani ba, cin mutuncin wani ba, babu wannan. Amma ya zama wajibi duk abin da za mu kare addininmu da al'adarmu mu tabbatar cewa wannan gidan talabishin ya amsa sunan shi na Arewa Vision TV Hausa.